annabi sallallahu alaihi wasallam ya bada umarni ga dukkan wanda yake cikin mabiyansa in ya san abu ɗaya tak mai kyau ya koya ma wani. Mai yau ka zo makaranta sai ka ji an magana kan haƙuri, to ba laifi ka gamu da wani ka ce do Allah ka yi haƙuri. Mun karanta sura annabi Nuhu cikin nasararsa ya wai haƙuri. Da wannan saƙon na minti ɗaya annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka rike kai ma ka gaya ma wani. Balligu, ku isar, wannan shi ake kira takalif, ma'ana nauyi ne akan kowa. Sai kuma ya ce anni, daga gare ni, saƙona za ka isa ba naka ba. Anni shine tashrif, ma'ana an sharrafa ka, an girmama ka, da ha aka ce ka ɗauki saƙon annabi ka kai ma wani. Sai kuma ya sauƙaƙa maka, ya maka taisir, ya ce walau ayatan, walau jumlatan, walau hadisan, walau ayatan, walau kalimatan, komai ƙanƙantan abin da ka sani ka je